الحمد لله الذي ألف بين قلوب عباده المؤمنين ورفع درجات من أحسن في عمله وأخلص لله في سره وجاره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال أيضا: إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أرحب برئيس جمهورية غانا جي كوفو وأمير مسروق أحمد إمام المؤمنين ونائبه أمير عبد الوهاب آدم، أرحب بهم غاية الترحيب. نمرنا دسو من ينغ دسو كزو أنان نمسو مرنا متكو مرنا ne wajibi bebre won pemfu a wo behye mu wahai ho na wo fi amana man na hona wo ahanin na wannan gamuwa da aka yi ya tuna mini yanda shagabannin mu suka zo ana rarrabe aka zo aka gamu aka zama daya komai ya zama daya kasa yayi kyau dan in shemi wa mama ma kai akona hian nananum ana hempenfo oduado a waye ama enda esumi webegina abra obae no no yeda obia de no hunsunsuma na echiri yankopan kasana dum ama wonyina waka wo humbom ana anam dum enda esumi eduma weduri kasa yayi kyau da shugaban shugabancin su ne kasan munga kasan duniya duka in yayi kyau da shugabancin shagabanni ne kyau ta amai bejina ana amai biara bejina eno fi amembu pa mpemfuna wede yimu no hona wede kanu tuna biwa wadi wayi hondom wayi hotina anno no bodu aduma amai no so obejina da me aka shugabanci da hakuri Allah ya gwada cikin alqur'ani waja'alnahum a'immatan lamma sabar mun mai da su shagabanni domin sun yi hakuri ibn azin wadi bumai asa abutar ne wadi bumai wadi nan kasa wa kan alqur'ani numu da yayi hon painfo abadin sir anam da wa abutar a wadi basha hen domin ama hen muna roko Allah ya kara musu hakuri yasir wadi da an fa hon abutar na wani an fa abutar ne bin kawo hon muna taimakon su da addu'a kuma kasan gana mu Allah ya ba su ra'ayin da za su duba mana kasa yayi kyau abibiyara ya bonfai da wadi yankupan an bo hon na an tu hon kun amma hon wadi a wadi bubu yan mani amma amannu ayye ya mahen shele mu duk mun ga musu addu'a muna musu addu'a muna musu addu'a bibiyai ho ayebaye nyan yada ayebaye inda yabobo ho no mpai bom addu'a da muke musu muna yi makamu addu'a ne ah mpai ayebon su ya mbom mahon bi yabo man hian kasa hen ho in kasa yayi kyau mu ma za mu ji dadin kasa ta amma ni yeye ya hian so yayi na ya bidi dawo mai ni mu saboda shi zan za mu tsaya domin saboda akwai shagabanni aminti ohun da adanin samnu begi na hayar autan dan kofu bibiro ha da wakasa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala assalamu alaikum wa Next is His Eminence